kai kasar ga kasar mu ta Nijar har malamai sai da aka kama wa saboda sun yi sallah nan kana gani ai da kanka lokacin corona ne kake kwarai kuwa mutane ba ga malamai nan bukoki suna hawan katanga suna faduwa ba da gudu ana bin su ba hawai yan ta'adda ne ba hawai sata suka yi ba sallah ce suka je suka yi suna cewa a kasuwa tana buɗe don me aka hana sallah da gudu ake bin su a kamo su kadiba ko turawan ga da ke ba su umarni su ce ayi kaza da kaza su ba su kama mutum da in ya keta dokar corona tare ake maka amma mu nan bin su ake da gudu malamai yanzu da Allah baka ji zahibar ka ga wannan bidiyo ta bukoki ni wani ga lattiza suna hawan mir suna durowa ha suna gudu jama'a sai ka ji kuma sai ka ji zahi saboda ai hankali bai baka ba ka bari ka zo kana tunguma mutane kana ma mutane wulakanci saboda sun yi sallah ko kasashen turawa ba wanda aka kama saboda harkar corona sai dai a maka tara a ce ka keta doka to wannan a hana kuma wannan shi na daidai da in ka lura wani takala da ke ga wannan gwamnati shine arena mutuncin al'umma aina suna gai sun ce mutane ba su iya komi mutane ba komi ba ne ka gani iko ya kai musu sama har ya sa har sun mance da al'umma ne suka je suka jiwa musu kura a suka yarda da su wani lokaci suka yi tsammanin za su yi abin kirki suka ba su goyon baya amma yanzu ka san wani lokaci in iko ya kai makaro baka ma san abin da ke faruwa ba su yanzu ba su da labarin Nijar ba abinda suka sani da Nijar in sun je sun taru da mutane sun musu jawabi sun rabu da su sai su yi dibin kawai mutane ma wata sallah ce suka zo ko wajen biki ne a mutanen sun zo saboda an ba su kuɗi zo su zamna ƙar su zo su anshi kuɗin nan tun da kuɗin su ne su je su sai masara ya za a ce ba su da labarin Nijar duk da cewa kuyan adawa kullum kuna korafi akan yadda dan takarar jam'iyyar da ke mulki wato PNDS na zagayen sassan kasa abinda jam'iyyar ta kira zagayen ganawa da jama'a ai ba yau kaji hirar da yake ai hirar kanshi ce yake da hirar jam'iyyar kaji ya hirar matsalolin da ke ga mutane ni dai ban shi ba inda ya zo ce mutanen agadas kuma na gafara shekara 10 mun kasa muku hanya mun kasa tare kori ya zo ya halaka mutane ban taba shi ba ban shi ba ya je cikin karkarar maraɗi yana cewa lalle baku da ruwa baku da makaranta baku da gidan likita za mu gyara ban shi ba ya je tiliberi ya ce kuma na gafara saboda mun kasa an samu mutane an kashe su mutane sun bar garuruwan su mutane suna wahala ban ji ya ce ai matasa su mu shiga hara ya kasa musu aiki zancen kan shi ne yake tallar kan shi ne yake da milkin shi kuma milkin da bai ci nasara ba wanda aka ce shine baya ga duniya naji ya ce zai ci gaba ma da yi kina tallar kan shi ce yake ba magana ba ce yake ma yan Nijar bale ya gane matsalolin su wanda yake so ya san matsalolin yan Nijar ai hira zai yi da su tambayi su zai yi zancen su zai yi amma in ka diba ni dai wanda na gani ban ga wuri guda ba inda ya san lalle akwai matsala cikin kasar Nijar. To yanzu bayan kafa wannan koko kulla yarjejeniya ta CAP 21 din nan menene mataki na gaba? Abinda muka shirya shine yanzu za mu aza abinda ake cema biro na CAP 21 yadda muka yi tsarin za mu kafa biro a gaggauce sai mu gani me za mu aikata saboda abinda muke so mu yi yanzu shine ta da mutane da kwana na birni da na ƙauye don su tashi su yi kokowa su cilasta ma wannan gwamnati ya muna doka da zaɓe na gaskiya wannan muna so mu shirya kokowa da za mu yi cikin garuruwa cikin ƙauyuka mu huto mu shaida ma duniya tunda tana yiwuwa idan gayi muke cikin sulhu tana yiwuwa gwamnati sai dibin kamar ko tsoro ne muke ji ko kun ba ma mutane da za su bi mu ko kun ba ma gaskiya bane za a yi gwagwarmaya kenan akan maganar a shirya zaɓe na gaskiya kuna da shakkun za a yi murɗi ne kenan za a yi babu ma shakku kowa san murɗi za a yi kowa duk wanda ka sani ko ɗan yaron shekara 5 da wanda ya suha a Nijar kowa san wannan gwamnati niyyar murɗi ne da kwacen milki yau abin da ake nan ga Nijar in ka gane in Nijar sun gane kamar ƙasa ce ake so a sayi ha kamar yadda ka san ka je ka sai mota can park ko haka ne ake so a sa kuɗi ba iyaka wanda suka fito ta ko ina a anshi ƙasa a sayi ta a zamna a mallaka ta kamar yadda ake so ba wai ana so a ji kuka 'yan Nijar ba ko kuma 'yan Nijar ina suke so shine ake so a yi da ƙarfi da yaji ne ake so a yi saboda sun gane 'yan Nijar ba su son su kun ba su yarda da su kuma 'yan Nijar ai ba su son su ba don wai da gare su ne ba daga abubuwan da suka aikata ne wanda kama aikin gaskiya ka kula da shi ka mishi adalci ba ka damuwa idan ka ci za ka kama mishi amma wanda ka gane bai sai ka jaye baya mu ma yawan lokaci mun kama musu ai muka jaye tunda mun ga ba gaskiya bane to haka ne yawanci yan Nijar sun gane za su je su musu wannan hukunci amma abin da su suke so su yi shine su taushe wannan zabe ta kowane hali su kwace ni kuma na san tarihi ya nuna kuma yan Nijar sun gane ban ga ta wani hali za a yi ba
a ce an kwace mana zaɓe kuma mutum ya zamana a nan dindin ya ce na sami milki akan kwace. In ka sami milki akan gaskiya wallahi sai mu ce Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara don kasar mu Niger. Kuma wanda yake so ya adawa yi, wanda yake so ya kama maka ya kama maka, shine demokrasiya. Amma ba za mu taɓa yarda mutum ya kwace muna ji muna gani. In tuna maka fa lokacin da muka fara kokowa doga doka a lokacin nan fa ko PV na cikin biro da vote fa ba jam'iyyoyi ba za su tura wakilai su yi su ne wai za su tura mutane su je su rubuta su ce ga abin da aka samu, sai da muka kiyawa. Wannan ko kishin kasa ce dole sai da aka dawo ga yanda doka aka rubuta ta tun 1993. Kowa na da wakilin shi, wakilan su zo su rubuta shi. Su ne wakadi ba wai sun kai wurin da suka rena ganewa 'yan Nijar suna ba mu san komi ba, ko sun himu wayo, ko su ne karshen demokrasiya wanda za su je su muna tabbatacin ga abin da aka samu suka ce ba za mu aika ba, wai sai ni za ta aika mana. Sai da muka jajirce muka ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Kenan sun san abin da suke yi. Wanda ya san ba a son shi so yake samu guzuri ta doka don ya rike mulki ko ta wani hali. Ni kuma na ba su shawara wajen so biyu so ba ma san so iyaka shi ba. In kuna da ƙarfin samun mulki idan al'umma Nijar sun ba ku goyon baya ko ba wanda zai ganin kyashi kuma ba wanda zai tada ma hankali. Amma ku yi kokari ya zama tabbata ne cikin gaskiya ne suka zabe ku. Shin wanda kamar kuke zargin zai iya amfani da kuɗin sa don sayan ƙuri'a wurin talakawa, an ya ko yana buƙatar ya amfani da ƙarfi wajen ya ci zaɓe, ba zai amfani da kuɗinsa ba ya sai adadin ƙuri'un da ya ga dama? A dan ai tarihi ya nuna kuɗi ba su isa, kuma ai suna ji abin da 'yan Nijar suke cewa ai ce musu suke kuɗin banza in an ba su don su sai masara. Sun san in sun bada za su samu wasu amma kalilan ne. Yawancin 'yan Nijar za su ansa kuɗin nan ne tunda kuɗin su ne suka dawo musu, wanda ba a musu hanya ba ne, ba a musu rijiya ba ko ba a musu makaranta ba. Allah ya taimake su aka dawo aka ba su, tunda mu muna gargaɗin su je su ansa su kashe. To suna dibin bai isa, kenan sai su ƙara wani ƙarhi ta hanyar aiki da kayan gwamnati, ta hanyar sa sarakan gargajiya, kuma ta hanyar mallake seni. Ai wanda yake niyya shirya sata ko kuma abin da ba gaskiya ba ai ba tsaya kan abu guda, abubuwa da wanda muka sani ne yanzu, wanda muka tabbatar ne. Ai mu abin da muke gai na gaya maka tun da shiga adawa ban taɓa musu shiri ba. Lokacin da muka ce sun saye takardun mutane wurin enrollment ko sun yi takardu na jabu, ai duka wannan shaidu mun same su ko kuma mun ba ku labari, ai mun kai kara da magaran ko muka ce ga shaidu, ga yanda kuka yi rana kaza, ga kuɗin da kuka bada, ga video mun ba su, ga audio. Hukunci ya fito? Hukunci zai fito. Inda muni za a ma hukunci da yanzu na san har yanzu kuna jira? Babu wanda ya kire mu har yanzu, ana jibin kamar ba wanda ya kamata su samu amma adalci bane su ne. Yau wato wannan shine karan farko da za a yi zaɓe a nan Nijar tare da amfani da kati mai hoto da zanen yatsu, wato cikin tsarin nan na biometry. Waɗanne matakai kuka ɗauka ku 'yan adawa domin sa ido ta yadda ba za a yi satar ƙuri'u ba? Mu abin da muka ce game da zaɓe, ranar zaɓe, tun da kasan zuwa enrollment mun yi ta kokowa, muka ce mun lura da an ɗauki mutane daga cikin garuruwa an kai wasu garuruwa da san iyayen ba su ma san inda suke ba. Ai wannan ma yana cikin abubuwan da muka yi gaban koti. Nan garin Yamai da wasu garuruwa Maraɗi, Kwani, garuruwa da dama sai ga an kawo mayan ka ko an kawo telema, an kwashe mutane da yawa dubunnai an kai su can cikin daji, an yi musu kati, an shere sun su kuma an zo an sallame su sun tahi. Wannan mun yi yaƙi da shi kuma ba a saurare mu bayan nan. Wanda suke zuwa a yi musu wannan katin zaɓe in sun huto wanga masu milki suna saye wannan takardu don su rike su yi wani unhani. Takardar shaidar cewa sun yi rajista. Exact, wadda ke nuna an maka rajista kuma za ka je ka an so katinka. Dubunnai sun anshe suna gare sun anshe mutane su. Mun yi kira mun ce mutane ko su kai kara ko kuma su je su an so kayansu. Kenan kaga wannan koko da muka yi ce don shi girgam din ya zama na kirki, ya zama na gaskiya. Yanzu abinda muka ce idan an yi katin zaɓe abinda muka tambaya shine tun da kaga an ɗauki yatsunka ko an sa hutanka don a tabbatar da ka yi zaɓe kuma ba ka sake yin wani zaɓe, a ce an samu shaidu ko ka sa wannan yatsun naka wanda zai nuna ma na'ura ka yi riga ka yi zaɓe ba ka sake yi, ko kuma ita ga katin wani wuri a samu shaidu. Ko wannan katin da muka yi zaman yi da su wanda ba su da hoto, wanda suna ne kawai ake rubuta, akwai inda ake sa ka yi zaɓe rana kaza wuri kaza. To ita wannan katin ba ta da shi. Har ta fito ne katin? Yadda aka yi taro sai NDP aka ce musu ba ta da shi. Mu ba mu taimaka sani, wanda suka huto suka shaida mana suka ce mana ba ta da shi, saboda ai shi shugaban sai ya huto ya magana amma wannan amsa bai bada ta ba.
ya ne za a diba wani shaidu ne za a samu ta katin don a ce mutum ya riga ya zaɓe tunda daga cikin tattauna da 'yan jam'iyyoyin suka ce busu yarda ba za a yi sata sai har mutane suke cewa wai idan in ka zo ka yi zaɓe sai ka bar katin ka nan ka taidaita to mutane su gani wanga yana da wuya kidan ka ga zancen da ake korafi bisa gare shi bai ba mu amsa ba ko da yake ya kiro ku ya yi ta muku dogon turanci abin da aka tambaye shi bai da wuya ya shaidu tabbatancin wannan kati ta mutunci shi kadai zai an so ta zai inhwani da ita kuma zai inhwani da ita so guda a cikin zaɓe to wannan amsa babu ta saboda suna so su yi zaɓe har ba iyaka yadda suka ga dama. To yanzu mu je mana kasashe na yammacin afirka waɗanda kusan suna da alaka sosai da ko kuma akwai harkoki da dama da ke gudana tsakaninsu da nan niger cote d'ivoire guinea conakry inda baki ɗayan shugabanninsu suka ƙudiri aniyar zarcewa domin neman wani wa'adin mulki na uku duk da cewa jama'a musamman 'yan hamayya na da sha akan waɗannan matakai shin me zaka ce akan a matsayin ka na wanda ya taba zama wanda ya rike mukamin ministan harkokin waje ni abinda nike iya cewa kuma nike kuka da shi kama kungiyoyin da ake kafa na musamman na afirka hukumar zaɓe no kungiyoyin ma kama a ce ecowas kama a ce yomowa an yi su ne da a cima wasu guri na tattalin arziki kuma na hada al'umman kasashenmu don su zama guda ba su samun matsalolin zuwa da dawowa ko na zamna a cikin wata ƙasa kuma a ce a gama ƙarfi don kasashenmu su samu ci gaba amma in ka diba akan gaskiya suna zama kuma kama club ne na shugabannin ƙasa kama ainihin abin ba shi ake kungiya ce ta abokai shi yasa kana gani nan Niger ai mun yi ma ECOWAS letter muka ce da Allah da Annabi su sa idanu su gani Niger dokar da ke da kwai protocol additional kasan protocol additional wanda ake gai ake cewa za a aikata shi Mali ai yana bisa kan Niger kamar wasu yarjejeniyoyi da suka shigo daga baya akan maganar ba daga baya sun jima ba wasu yarjejeniya ce aka yi dan a shekaru da dama bayan kungiyar exactly bayan kungiya dan a tabbatar da demokrasiya ta kahu aka ce a lura da wasu ayyuka da ya kamata a yi cikin mayan ka'idodin da ke da kwai cikin wannan protocol additional shine ya zama cilas ga ƙasa ta tabbatar da kwamitin zaɓe mai zaman kanshi ne kuma wanda kowa ya bashi yarda mai zaman kanshi na Nijar ba mai zaman kanshi ba ne ha kuke cewa dai tabbat ne kowa ya sani ai su da kansu ba su cewa suna zaman kansu wanda kowa ya bashi yarda nan ga jam'iyya guda kaɗai ta bashi yarda mu rubuta wasiƙa saboda mun san abin da doka ta ce amma ba wanda ya ce min ko ba wanda ya ce ko a zo a leƙa wasiƙa da kuka rubuta wa ECOWAS kwarai ba wanda ya ba mu amsa me yasa ba ku samu amsa ba a yi saboda shugaban kasa ke jagorancin ECOWAS shine zai bada izinin adiba kuma na tabbata zai dibin kamar babu ma komai ba matsala amma shi kadai kana ganin zai iya daukar mataki ko kuma yadda ya ga dama da yadda ECOWAS za ta yi yo ai kaga yi su zancen Cote d'Ivoire da Guinea da wani abu yo ai duka in ka lura abubuwan da shugabannin kasa suke ai ba su magana har yanzu dai ba a samu wani alamun wataran ba sun yi jawabi ga wani shugaban kasa ko wani mataki ga shugaban kasa don a ce kaza an tuka shekarun ga dai wajen 8 ko 10 da suka wuce ni dai ban da wannan tunani tunda na yi zama wannan ban tunani ban da aka zo aka ce ma shugaban kasa ya yi hankali da kaza ko da kaza babu shi kinan ka gani shine ke kawo mana matsala shi ke kawo wani bi kowa ya abin da ya ga dama a cikin kasar shi inda har abin bai zama hasu son rai ya yawa kenan wajen tafiyar da kungiyar kwarai kuma ai kana gani ai duniya gaba ɗaya matasa bisa internet da masana suna cewa gurin da aka ba wannan kungiyoyin namu na kasashen namu an bar shi cewa aka yi su haɗa kan al'umman kasashenmu su bunƙasar da tattalin arziki amma yanzu ya zama kungiyoyin da suke kare junansu ne ko ta wani hali inda sun zo cikin wannan gungu. Menene ra'ayinka akan yanayin da ake ciki a kasar Mali? To kasar Mali ai ka san mun ba da jawabin mu 'yan adawa kuma lokacin da ake kokowar nan kahin ai so za su zo mu jam'iyyar mu ta ba da goyon baya na cewa mun ba al'ummar kasar Mali goyon baya na kokowa su jajirce don su yaƙi gwamnatin da bai da adalci kuma bai kula da matsalolinsu. A kasar Cote d'Ivoire dinnan da abubuwan da ke faruwa ana ganin kamar kusan dama alkawali ne wanda an riga an yi shi kuma daga baya aka saba. Shin ya kuke ganin
komi za a iya cewa ya kammala akan maganar takara na wajen jam'iyya mai mulki ko kuma a nan Nijar misali. Wannan Nijar komi ya kammala. Kamar kwatankwacin Cote d'Ivoire alkawali ne da shugaban Cote d'Ivoire ya dauka cewa ba zai zarce akan ba zai nemi wa'adin mulki na uku ba, daga baya kuma wasu abubuwa suka faru, ya dawo ya ce ya canza tuba. Kamar nan ma tana yiwa ya canza tuba. Shi nake tambaya. A'a ni ba ne sanin abin da shugaban kasa ke nihi in zai canza tuba, amma na saurare shi a lokaci da yawa yana cewa ba zai yi takara ba, kuma ai wannan dokar mu ce ta hana ai takara. Ni dai shawarar da zan bada shine duk abin da doka ta bada to a kula da shi ka a keta shi. Ya gai shi da kanshi ce ba zai yi ba, kenan ba za mu mi shari'a ba in ce ina tsammanin a ɓoye zai yi takara. A gaskiya in na yi ban yi ma kai na adalci ba. Na ji ya ce ba zai takara ba, kuma abin da ya gai ya yi daidai da abin da kundin tsarin mulkin mu ya ce, kuma ni ina fatan koyau ko gobe ko ma wani lokaci ne ko muna da rai ko ba mu da rai wanda yake jagoranci ya kiyaye da abin da kundin mulkin kasa ya ce. Da yake ai ka san shi mana, kana ganin zai iya cika alkawali? Ali gaskiya ba zan iya mishi shari'a ba, ni ina da abin da ya gai bisa ga ba zai sake ba. Yanzu in wata ran ka haɗu da shi sai ka tambaye shi wai ko yana da wani abu can. Ni dai na saurare shi so da yawa ya ce ba zai yi ba, kuma ni ina cikin masu ba da shawara a kiyaye da abin da kundin tsarin mulki ya ce, ko ba shi ba ne ko ma wane ne. Abin da doka ta ce in ka kare shi wallahi za ka samu lahiya ga kanka, kuma za ka kiyaye lahiyar ƙasa. To da yake sauran kirsu mu rufe shirin, menene kira zuwa ga magoya bayan ku 'yan adawa da ma watakila 'yan ƙasa gaba ɗaya? Ni abin da nake kira ga 'yan Nijar shine kamar halin da Nijar take ciki, wai ba dole ne ba a ce Nijar ko da yaushe muna cewa a ce mu ne baya ga kowace ƙasa, kuma ba an rubuta shi bane an ce ko da yaushe ƙasar mu za ta zama ƙasar cin hanci, ƙasar rashin kula da talaka. Duk abin da kaga ya samu al'umma a cikin ƙasa to yayi daidai daga tsarin da milkin da ake aikatawa. Duk abin da ka gani in ƙasa kaji an ce ta samu kyakkyawan zama ko kyakkyawan gidan likita ko makaranta, yayi daidai da abin da gwamnatin ƙasa ya zaba. Gwamnatin ƙasanmu tana ɗauko kuɗi har ba iyaka ta sa su cikin wani bango ko wani abin ga na kyalkyali, gine-gine na kyalkyali na kwalliya na dan a ce sun yi, amma ba su sa wannan kuɗi inda ya kamata a yi. Shi kuma jagorancin ƙasa ko na gida ne ko na ƙasa ko na duniya gaba ɗaya ne, abu biyu ne: adalci da abin da ya cancanta. Wanda yake da jika 10 bai zuwa ya ce bari in je in so moto bashi in shiga matsala, a'a sai ya zo ya samu takalmin shi na kirki ya je kasuwa yana yi gobe har Allah ya taimake shi ya kara sama. To mu ga talaucin Nijar, ga matsalolinmu wanda an san su, rishin ruwa, rishin makaranta, rishin kwanciyar hankali, rishin likita, ai kaga ba can bane aka sa kuɗi. Ai kaga akwai abokanmu na kungiyar farar hula, ai suna gayyata kuɗi shekara. Duk tallafin da ake ba al'ummar ƙasar Nijar ke karkara shekara 10 ga kullum koma baya yake, kullum baya yake koma. Kuɗin da ake sa makaranta kullum koma baya suke, makaranta kullum lalacewa take. Likita shi ma haka nan ne. Kenan gwamnatin ta zaɓi ta kyautata ma mutane zaman su, sai ta sa kuɗi inda mutane suke samun sauki. To wannan gwamnati ba ta sa kuɗi ba inda za mu samun kyaukyawan rayuwa. Shi yasa ta aiho muna 'yan Nijar aka ce su ne suka yi kowa talauci a duniya. Yanzu waɗannan ayyukan da gwamnatin ta yi misali a nan ya mai, kana ganin ba su bane abin da talakawa suka fi bukata? A kowa san ba su bane mana, kowa san abin da ya kamata a yi. Ni idan zan yi samun kuɗi in je in yi hanya, a gaskiya ba zan je in yi eshanjar katako ba yau, sai in je in sa su ko a yi hanya zuwa Gaya ko a yi hanya zuwa Agadas. Kowa san abin da ya kamata. Ba zan je ba, kadiba wannan gwamnati sai da wataran ta yi homa ta cewa sun yi otel a cikin shekara guda, har zuwa aka yi ana ziyara. Amma a lokacin nan jami'a ya mai akwai amphitheater da ya wajen shekara 7, nan tawa akwai wanda ya yi shekara 6. Kenan bai yiwa a ce ka bar abin da ke da muhimmanci ka je ka sa kanka abin da yake gargani. Nan shugaban kasa ya ce duk shekara ana sa kuɗi wajen kashi 17 ko 20 don a yaƙi da ɗan ta'adda. Harkar tsaro. Mutane yawanci lokacin sun ba da goyon baya saboda mun yi dibin kuɗin can ake sa su. To amma kaga da Allah ya sa abin da ba gaskiya ba sai ya hutu wata rana, su da kansu
muka yi sa'a suka hudo wani rapor wanda ya nuna ashe kuɗin da ake kwasa da mutane suka kyale suna cewa a sa muna tsammanin zai kai ga soza wasu ne suka sace su. To wannan wai ita ba kyakkyawar niyya ba ce ba ta yaƙi da mahandama ko kuma yaƙi da cin hanci? A'a, ai inda kyakkyawar niyya ce da aka ga wannan audit ai hukunci za a yi. Ai kana tune mutane kasu ai ba su bane suka zo suka bayyana shi suka yi jawabi. Ai cikin hira ne aka yi dauki hirar da minista yake sai abin ya bayyana. Ai ba gwamnati bane hutu ce mun yi bincike mun gane an sace kuɗi 76,000 haka na miliyan 76,000. Ai da aka gano ne sai da aka matsa musu aka hudo wannan rafa. Su sun yi shi ne watakila don su sani amma ba don a bayyana shi ba. Ka gani wannan alamu na hawarin na biyu kuma da aka bayyana kuma ka gani abinda mutane suka tambaya ko guda ba samu ba amma shiga wani zance gare su ba komi bane saboda tabi'a ɗauke kuɗi miliyarori ba iyaka ina ganin ta shiga cikin tsarin mulkin gaba ɗaya. To ina ga tonin zamu dakata kenan a wannan to ai ka ce in yi kira ni kira na shine lokacin zaɓe ka yan Nijar su dibi kan ma su dibi fuskar kowa ya tuna da yanda Nijar ta zama. Fata na 'yan Nijar lokacin zaɓe su yi unhwani da ƙuri'a su don su kawo kansu canji a samu jagoranci wanda zai kawo canji. Wannan ne nake kira 'yan Nijar su jajirce in tsoro za a basu in kuɗi za a basu in mami za a basu to lokacin hukunci ya zo lokacin canza ya ni kira na shine mu canza mu kanmu wannan jagoranci da bai muna wani babban unhwani ba a cikin wannan ƙasa ta. To shikenan ina ga za mu dakata ko? Na gode. Yawa to mun gode kwarai da gaske Alhaji Ibrahim Yakuba shugaban jam'iyyar MPN kishin kasa kuma shugaban kawance na Front Patriotic mamba a wato gungu ko kuma haɗaka ta jam'iyyun siyasa na CAP 2021 a madadinsa da dukkan abokan aiki na sassan tasha ta labari mai zaman kanta muke ce da ku wannan shirya insha Allah za a kuma sake maimaita shi a ranar talata da misalin karfe 10 na safe. Assalamu alaikum.